An sace mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan Dauda Kahutu Rara. Mun samu labarin cewa 'yan bindiga sun sace mahaifiyar mawaƙi Rarara a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Danja a jihar Katsina a daren jiya Alhamis. Jaridar Aminiya mallakar kamfanin Daily Trust ta tabbatar da cewa shaidu a ƙauyen sun ce da misalin karfe 1 na dare ne dandazon 'yan bindiga suka kusa gidan dattijuwar suka yi awon gaba da ita. An tabbatar da cewa 'yan bindigar a ƙafa suka zo ba su yi harbi ba a lokacin da suka kai harin. Suka yi garkuwa da ita cikin 'yan mintoci kaɗan. Dattijuwar ba ta bijire musu ba a lokacin da suka nemi ta biyo su, duk da cewa 'yan bindigar sun samu wasu mutane a gidan, amma mahaifiyar Rara kaɗai suka ɗauka. Babu wani yunkuri da aka yi na tunkarar 'yan bindigar a lokacin da suke tafiya da ita saboda bindigogin da suke ɗauke da su, in ji wani mazaunin ƙauyen Kahutu a jihar ta Katsina, wanda abin ya faru a gabansa. Ya ce watakila maharan sun bar baburansu ne daga nesa suka taho zuwa cikin ƙauyen a ƙafa. A ƙoƙarin wakilinmu na ji daga bakin Rarara bai yi nasara ba, domin bai amsa kiran wayar ba har zuwa lokacin da muka kammala wannan labari. Muna roƙon Allah ya kubutar da ita cikin aminci.